malam idan kana so ga Allah ya buɗa maka lokaci kankani kafi karfin abubuwa da yawa tashi cikin dare kai nafilfili ka dinka tasbihin abu guda uku kai nafilanka karka in kaga dama ba ka yi dogin sura ba ka zo ka karanta surori ka zo ka karanta fatiyarka da suratul baqara da farko har karshe ya ishe ka ba wani dogin sura ko in ka karanta baqara ba kai dogon sura ba Alhaji Ado to ai dogon sura to alal misali dai ka zo ai sabbi fa ta yi doguwa ba ta yi ba ko to ka karanta kamar sabbi da wal fajr ne ko ka kawanta sabbi wal fajr a nitse bayan ka'idar sai ka zanna ka bi Allah mala ba a karban addu'a in ba ka bi Allah ba kai salatin annabi ka bi Allah an gane sai ka hau tasbihin da zamu yi maganar su yanzu ka gani ba ka ta cikin dare bane sai ka dinka tasbihin na farko zaka yi istighfari kamar da muka taɓa magana ka ce astaghfirullah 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 kai 100 karka wahalar da kanka ma kai 100 an gane ka zo ka ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir an gane ko sai ka zo ka karanta Allahumma kfini bi halalika an haramik wa agnini bi fadlika amman siwak idan annabi yace in ana bin ka bashi ya kai girman dutsen Uhud duk me zanna ne a karanta Allahumma kfini bi halalika an haramik wa agnini bi fadlika amman siwak zaka biya bashin nan ma ka san ma shi ka gama biyan bashin ka rike shi nafilan ka raka'a biyu astaghfirullah astaghfirullah 100 ba an gane ka dawo ka karanta rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak dan Allah ka fara wa'annan addu'o'in a yau kaga abun mamaki ai Allah ba talaka bane ka sani ko ka yadda Allah ba talaka bane amma kaifa kai talaka ne ka yadda ka san Allah mai ƙarfi ne amma kai ka san baka da ƙarfi ka yarda ka san cewa Allah yana da kyauta amma ka san kai marwaci ne ka yarda to ka roƙi mai bayarwa da wannan abun ka ga abun mamaki wa salla bil layl wan nasu niyam na hudu kenan duk wanda yake riƙe wani abun ya samu aljanna cikin sauki ina yan kasuwanmu a cikin nan ga wani buɗi da ake samun kasuwanci da customers ba tare da ka je gidan boka ba mun sha faɗa za mu sake maimaitawa kuma wallahi duk wani